ko ba rai ko gawansu mu dawo da shi. Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma dan hakin da kare na shi kan tsone maka ido. Jagaban! Sai na kira muku 'yan sanda sun tafi mun da kushin ko ka ji abin da suka tattauna. Yanzu kana nufin har 'yan sanda sun gano al'amarin? Kin san ni fa. Wai kai ma san me kake faɗa kuwa? Ba na son ɓata lokaci saboda ban gaje shi ba. Mu'amala ce da kuma tsantsar iya aiki da kuma bin tasgaro ta inda aka samu asalin iya buga tattalin arzikin aikin. Kariya daga Allah ake samun ta, amma idan ka tsarkake zuciyarka tabbas kana iya gamuwa da wani wanda baka sani ba, shi kuma daga nan ya taimake ka a rayuwarka. Jagaban! Jagaban! Ta yi kokarin ta yi amfani da irin basirar da Allah ya mata domin ba kanta kariya wajen iya aiki da kuma ɗanɗano arzikin aikinta. Hakan ya bata damar cewar wannan shi jefa ta cikin masifa. Babu gudu babu ja da baya, sunan aikin da take gudanarwa tilo ɗaya ce talmace, amma aikinta tamkar kai ka ce maza biyu ne. Jagaban! Shirin Jagaban shiri ne da ya zo da sabon salo, shiri ne mai dogon zango wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma kai har da ban haushi, domin ku kai mai kallo kai kadai zaka iya tantance tsakanin zare da abawa. Jagaban! Mashirin shirin AB Songare, wanda ya dauki nauyin shirin Okasha PA, bada umarni Adam AA Dalma, mataimakin mai bada umarni Jamil Sidi Ishaq. Rike waya ina zo. Rike waya. To rike waya. To gaskiya ne, rike waya. Inna lillahi wa inna ilaihi Kamfanin Malam Masanin Movie suka dauki dan muku wannan kata shirin mai suna Jagaban. Sai ku subscribe ku danna mana karawa YouTube channel mai suna Malam Masani TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku. Wanda ya dauki jagaba shi yake da riba.